Jama'a masu sauraron assalamu alaikum, barkanmu da safiya, barkanmu da wannan rana ta talata wadda take 15 ga wata na Fabrairu a shekara ta 2022 kenan. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Kanun Jaridu da ya saba zo muku daga nan kan mita 94.7 a zango na FM Garanti Radio daga sashen labarai da lamurin yau da kullum kenan, wanda ke karkashin jagorancin Malam Yusuf. Sunana Kamalu Umar Kurna. A wannan safiya nake rike da kalar shirin, inda kamar yadda aka saba shirin yakan gayyato masana masu yin fashin baki, inda sukan shigo da yi mana fashin baki akan dukkanin labarukan da za mu karanta a wannan zaure. To kamar yadda aka sani dai, shirin Kanun Jaridu yakan bibiyu shafukan jaridun ƙasar nan, da yakan ɗauko manyan labarukan da suka wallafa gami da karanto su zuwa gare ku masu sauraron mu tare da yi mana fashin baki daga su masana. To a wannan safiya ma dai yana tare da Malam Yusuf Bala Tsamiya Babba, tare da Malam Ango mai dumi, wanda shi ma dai za a iya cewa amarya bata murda kambu ba, ta bar shi ya fito, kuma gashi tare da shi cikin ikon Allah za mu gabatar da shirin na Kanun Jaridu a daidai wannan lokaci bisa kulawar Safiyan Haruna Kutama da wato injiniya Murtala kenan, har ma da wato abokiyar aiki Maryam Muhammad, wadda tare da ita za mu wato a gabatar da wannan shiri kenan tare da taimakon ƴan uwa abokan aiki. A Tsamiya Babba yana ganin a shigo kai tsaye sallama da masu sauraron mu a daidai wannan lokaci. Malam Dandago, ango a shigo ya sallama da masu sauraron. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To masu sauraron mu kai tsaye zamu tafi ga wato labarukan da muka yi muku tanadi a wannan safiya, da zamu fara da jihar Katsina kenan, inda gwamnatin jihar Katsina da wato ta bayyana cewar ta haramta ayyukan kungiyar 'yan sa kai mai ba da tsaro a faɗin jihar wato ba tare da wani ɓata lokaci ba. Wata sanarwa da mai ba gwamnan jihar shawara na musamman kan harkokin tsaro Ibrahim Ahmad ya sanya wa hannu tare da fitarwa ga manema labarai ya ce gwamnatin jihar ta umarci 'yan sanda da sauran jami'an tsaro da su rushe wannan kungiya ta 'yan sa kai a duk faɗin jihar tare da haramta ayyukanta. To sai jiya wani labarin kuma, rundunar 'yan sanda jihar ta Katsina biyo bayan dakatar da ayyukan kungiyar tsaro ta 'yan sa kai da gwamnatin jihar ta yi, yanzu haka rundunar tsaron ta umarci baturen 'yan sandan kowace shiyya da ke jihar ta Katsina da su farwa masu aikata laifuka a jihar da masu ɗaukar nauyinsu domin kawo ƙarshen su a faɗin jihar baki ɗaya, wanda ta ce ayyukan nasu ya zauna lokaci shine zai mai gurbin da ayyukan da kungiyar tsaro ta sa kai suke yi, wanda gwamnatin jihar ta dakatar a daidai wannan lokaci. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina wato SP Gamba Isa ya raba manema labarai, ya buƙaci al'ummar jihar ta Katsina da su kai rahoton duk mutumin da ya fito yana bayyana kansa a matsayin ɗan rundunar tsaro ta sa kai a jihar ta Katsina. To daga wato rundunar 'yan sandan dai ta ƙasa kuwa ta bayyana cewa ta tafke wato ɗan sanda Abba Kyari tare da wasu mutane guda 4 bisa zarginsu da ake yi da wato da hannu a wata haramtacciyar harƙallar miyagun ƙwayoyi, kuma tuni aka miƙa su ga hukumar hana sha da fatoshin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, yayin da ita ma hukumar dai tuni ta tabbatar da cewa ta karɓi wato Abba Kyari tare da mutane guda 4 bisa zarginsu da take yi da safarar miyagun ƙwayoyi a wato a faɗin ƙasar nan, inda sauran laifukan da suke zarginsu da su sun aika wato sun haɗar da kada ka'idojin aiki da cin hanci da rashawa, baya ga tsunduma aikin wato cikin harkar safarar miyagun kwayoyi a fadin ƙasa Najeriya. Labari kusan na wato kusan ƙarshe da zamu karanta duba da yanayin lokaci kafin mu shiga cikin wato sharhi shine wato biyo bayan umarni da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta bada na shiga yajin aikin makonni 4 domin gargaɗin ba gwamnatin tarayya damar biya musu bukatunsu, wanda la shakka in makonni 4 nan ya kai ba biya musu bukatunsu ba, to fa wannan ƙungiya za ta tafi yajin aikin sai ba ta gani. Sai dai wasu rassa na wato kungiyoyin malaman jami'o'in na wato jihohi sun bayyana cewa sun barranta kansu da wannan umarni na kungiyar su, inda suka ce ba za su yi mata biyayya akan wannan umarni nata ba, duba da cewa ba su da wata bukata ko wata matsala tare da wato gwamnatin tarayya, inda suka ce su dai ba za su shiga wannan yajin aiki ba, a daidai lokacin da kungiyar ɗalibai ta ƙasar nan ita ma take bayyana cewar za su tsunduma zanga-zanga a ƙasar nan domin nuna fushinsu da matakin na asu, inda suka ce ba ta da wani kokari matukar aka zo irin wannan gaba face shiga yajin aiki, wanda a cewar shugaban kungiyar Asefun Sunday hakan na dakusar da harkar ilimi a ƙasa Najeriya tare da jefa ɗaliban ƙasa Najeriya halin da ya su. Bari mu bar labarukan haka duba da yanayi na lokaci, alabashi muna tafiya ma dinga karanto labaran tare da yin sharhi akan su baki ɗayan su. Bari mu fara da labarin nan na asu, wanda shine na ƙarshe kuma shine kusan labarin da ma iya cewa a halin yanzu yake ƙarshen ɗan goma a ƙasa Najeriya. Labaruka ne guda kusan 3 a haɗe,
wanda za mu kalle su tare da musu kuɗin goro da yi musu sharhi a lokaci guda, inda biyo bayan umarni da ƙungiyar ASU ta bada na shiga yajin aikin makonni 4 a wato yammacin jiya kenan ko safiyar jiya, wasu daga cikin ƙungiyoyin malaman jami'o'i mallakin gwamnatin jihohi a ƙasar nan sun fara barranta kansu da wancan yunkuri na ƙungiyar wato da ƙungiyar su ta ita uwar ƙungiya ta ƙasa kenan ta bayar na cewa tafi yajin aikin makonni 4 domin ba gwamnati rata idan bata cika musu umarninsu ba ko kuma bukatunsu ba, to fa za su duma yajin aikin sai baba ta gani a ƙarshen makonni 4. sai dai wasu daga cikin ƙungiyar malaman jami'o'in mallakin gwamnatocin jihohin ƙasar nan sun fara baranta kansu, kamar yadda kwamishinan yaɗa labaran jihar Anambra ya fito yake bayyana cewa tuni suna tattara kawunan jami'o'in mallakin gwamnatocin jihohi waɗanda za su iya ba su haɗin kai domin ganin cewa ba su bi umarnin waccan doka ba kenan, yayin da ƙungiyar ɗalibai ma ta bayyana cewar za ta shiga yajin aiki, wato za ta shiga zanga-zanga kenan ita ma domin ganin cewar ta baranta kanta kuma ta nuna fushinta game da matakin na ASU. Ran shigo da Tsamiya Babba da dole lokaci ko kuma ce Malam Dandago wanda yake shine wato kusan ma ya cewa bangaren ahalin abu. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wasahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wato wani lokacin manta tarihi yakan daɗa jefa rayuwar mutane a matsala ko kuma a shiga halin da bai kamata a ce an shiga ba, domin shi tarihi daga cikin amfaninsa yakan sa a yi izina a bisa abin da ya wuce don a ɗauki mataki a halin da ake ciki kuma a kaucewa abin da zai zo gaba. To bari mu ɗauki su ɓangaren wasu jihohi da suka soma suke ganin ya kamata su yi isolating jami'o'i mallakar jihohi. Idan ka kalli abin ta wani ɓangaren sai ka ce suna da gaskiya. Misali ta ɓangaren gwamnatocin jihohi su suke fandin makarar jami'o'in nan, kuma mai yiwuwa su yanzu irin waɗannan jami'in ba wasunsu don ba ko ina ba wasunsu ba su da irin waɗannan matsalolin da jami'o'in tarayya suke ma'aikatan jami'o'i na tarayya suke fama da shi tsakaninsu da gwamnatin tarayya. So me ya irin waɗannan na jihohin su ba su da irin waɗannan matsalolin. So idan ka zo irin wannan sai ga cewa to ai ba dalilin sa za a ce kuma laifin waɗansu isha waɗansu, tunda magana ce ta ilimi, karatu ne, shi kuma karatun yana da cikakken lokaci da aka ajiye masa, in ya wuce to dole sai ka ja lokacin gaba ka ara na baya da ya wuce, sannan sai ga lokacin fita da gama karatu yana sake nisa ma ɗalibai, zama yana ƙara tsayi a ciki. Bisa wannan dalilan sai ga to jami'o'in da ba su da wannan matsalar sai a ce bai kamata su shiga cikin yajin aiki ba. To amma a ɗaya hannun kuma idan ka kalla shi kuma za ka iya cewa rashin sa hannun jami'o'i mallakin jihohi zai iya haifar musu da matsala a gaba. So idan zan iya tunawa a kowace shekara, ban sani ko zan iya tuna shekarar ina ji wajen ko 2007 ne? Shekara ta 2007. Ina jin wajen irin wannan lokacin a jami'ar Ahmadu Bello University wato ta taɓa yanki kanta gabarin bin umarnin uwar ƙungiya akan shiga yajin aiki. So kuma ka san shi irin wannan ba ta sa mutum ake ba, amma ita ƙungiya tana da penalty da take yi akan kowace jami'a da hukunci da take ɗauka akan duk jami'ar da ta ƙi bin irin wannan umarnin lokacin da ake neman solidarity don a ɗauki wani mataki a samu haɗin kan kowa. To idan jami'a personally ta shiga ta ɗauki irin wannan matsayin, to duk lokacin da ita wannan jami'a ta faɗa wani rikici da kowace irin gwamnati ko ta jiha ko ta tarayya, to uwar ƙungiya ta ƙasa ba ta taimakonta, kuma ba ta yarda ta sa hannu ko baki daidai da sakan ɗaya a cikin kes ɗinta. Da haka irin wannan yanayin ya taɓa shafar jami'ar Ahmadu Bello. So kuma malaman su ma ba su ji daɗi ba da ƙarshe na jami'ar Ahmadu Bello saboda rashin compliant da umarni na uwar ƙungiya lokacin da suka yi tafi yajin aiki. Jami'a Ahmadu ta ci gaba da karatunta da ɗalibanta. To abu na uku kuma a wannan labarin shine su ɗalibai wani lokaci sukan ɗaure min kai, sukan bani mamaki, kuma ba ma ɗaliban kaɗai ba har sauran jama'a. Wai me yasa ba a ɗaukan mataki na tirsasa ma gwamnati
akan cika alƙawari da aka zauna aka yarjejeniya a rubuce, sai a riga ganin beken malaman jami'a. Yarjejeniya fa aka yarjejeniyan ko a rayuwa ake akan dutse, in dai da mutuntaka ba inda ba a yarjejeniya. Ko rayuwa ake ta kan dutse wacce ba a je makaranta ba. Me yasa mutane ko su ɗaliban ƙwaƙwalwa wato iliminsu da suka ɗan soma samu na jami'a baya amfani a rayuwarsu kan ciwon su tirsasa gwamnati abinda gwamnati ta yadda ta zauna aka yi ƙa'ida aka yarjejeniya muka tattauna ba ginin ne ba ka yadda na yadda, amma da ƙarshe deception ya shigo cikin harkar, yaudara ta shigo a ƙi cika wannan ƙa'idar. Menene amfanin karatu duk da ake? Ba ka ganin kamar bantar numfashinka ba ganin kamar abin ya zama kowa bangaren sai yake karewa kawai, yanzu faɗan ya koma kawai ka kare abin da ya same ka, tunda ɗalibai yanzu da aka tafi yajin aikin nan ai komai a kansu zai dawo, to bari su ma su yi nasu yaƙi tunda ita ma su tana nata yaƙin. To ai na gaya ma nace ba wai ɗalibai ba, duk in ka ɗauki tarihin wannan al'amuran duk ƙasan an tashi malaman jami'a ke ɗora laifi. Me yasa ba a samun mediators waɗanda za su su zama su ba sa tare da gwamnati ba sa tare da asu wajen warware wannan matsalar? Ita gwamnati a tirsasa mata me yasa ba za ta cika nata alƙawarin ba ko ƙa'ida da aka yi, tunda duk lokacin da asu ta ce za ta yajin aiki sai an kai wata mudda wani lokaci wanda aka ɗauka na cewa an yarjejeniya akan ƙa'ida kaza an zauna an yi kaza. Wato ya kamata mu fahimci ba rubutu ba fa ƙarya ba ne. Idan har za a zauna a tattauna a yi rubutu a tabbatar da ta ka'ida kuma a tashi kowa ya tafi, ita gwamnati ta riga ɗaukar matakin da ta ga dama, ta yi watsi da wannan zaman da aka yi, ta yi watsi da wannan rubutun da aka yi, to menene amfanin shi kansa ma ilimin da ake yi? So da shi kansa ilimin wato a shi koyar da mutane wato rubutu da yarjejeniyar da ake a rubuce. Idan har za a maka taba karra amma hafaza farra, duk abin da aka rubuta shekara miliyan yana nan a rubuce. In ciwo aka yi an yarjejeniya da baki sai wani zo ya ce a ni na manta, ko kuma shi ai abin da aka faɗa kamar ba haka na ji ka ce ba, amma abu ne aka yi shi aka yi documentin a rubuce aka ba da ka'ida. Me yasa ba a ita gwamnati ba a samu wanda za su takura mata, sai dai su takura wa malaman jami'a su sarayar da haƙƙinsu? Na sha faɗa a tebur ɗin nan maganar yajin aikin nan bangare biyu ne. Akwai abin da ya shafi kai tsaye gundarin ilimin ya shafa, shi kuma gundarin ilimin na ya shafi yan ƙasa ne. Akwai abin da su malaman jami'a rayuwarsu ya shafa wajen gudanar da aikin nan nasu. Kowa shaida ne a ƙasa ne yana ganin cewa dukkan wanda suke rike da madafin iko su matsalar su warware ta suke, harkokin su ba sa tsayawa, amma duk wanda ba su ba matsalar sa tsayawa take. Yanzu laifi ne ɗan ƙasa ya nemi haƙƙinsa a cikin dukiyar ƙasa da Allah ya fitar. Bari shigo da Tsamiya Babba a daidai wannan gaba. A Tsamiya Babba bari mu kalli labarukan nan. Ita dai kungiya tuni ta ƙasa ta riga ta ba da umarnin cewa ta tsunduma yajin aikin makonni 4, wanda a wannan lokacin kamar ta ba gwamnati wata ka'ida ne, ko dai ta cika ko kuma wani lokacin ya bata wani abu akai ba za ta tafi ɗin gurgun sai abin da hali yayi. Ga kuma wasu daga cikin jami'o'i mallakin gwamnatocin jihohi sun fara baranta kansu da yi wa wannan kungiya biyayya. Ga kungiyar ɗalibai ta ƙasa ta bayyana cewa za ta fara zanga-zanga a faɗin ƙasa baki ɗaya domin nuna adawarta da mataki na asu. Bari mu kalli abin duka labarukan nan guda kuma danganta shi da buƙatar kai da kuma kishin ƙasa. Kwana-kwanan nan ma'aikatan tashoshin jiragen sama na ƙasar nan sun yi barazana cewa za su tafi yajin aiki. Ina ga sun abin da bai wuce mako ɗaya ba ko biyu ba, gwamnati ta zauna da su ta biya musu buƙatunsu sun janye tafiya yajin aiki. Ga abin da ake ta tun shekara ta 2009. Akalla shekara kusan 10 wani abu, amma har yanzu abin ya kici ya cinyewa. Ya abin yake ne? Na farko yadda abin yake shi ne wancan ta shafi wasu, wannan ma wasu ta shafi, sannan kuɗin da za a kashe a can maybe ba za a kashe irin su a nan ba. To dan yi da wasu sosai. Na bashi haka. A gane ko? To su wasu kenan akwai ƴan mowa akwai ƴan bora kenan? Ko da ma a ka'idar rayuwa yi komai yana da labibinsa. Shi ilimi da kake ganinsa shi ne tushe da kuma abin nan ginshiki na kowace irin rayuwa. Duk wanda ka gaji wani waje ta bangaren ilimin da ya taso. Kowaye su kansu ma masu tuka jirgin sama ilimin suka taso. Su in ba dan ilimin ba za su same shi. Matsalar da muke fuskanta shi ne yanzu idan ka ɗauki layin da aka ɗora al'umma a kai ba ilimin ba ne matsala.
da masu koyar da ilimin da masu kula da ilimin su ne matsalar ilimi. Saboda abin da yake faruwa shine za ka ga irin a zo da nan dukansu ba wai gwamnati ba da ko asu kowanensu idan ka ɗauki matsalolinsu kai musu kallo na tsanaki. Gwamnati babu yadda za a yi ka wanke ta, ita kanta asin ba yadda za a yi ka wanke ta. Akwai wasu abubuwan da in ka kalle su kasan akwai son rai daga kowane bangare. So amma dai the most important shine ba san bane damuwar me yafi muhimmanci. Me yafi muhimmanci a ciki. Yanzu misali shine a Najeriya ne zaka ga ba na son ina ba da irin wannan misalan ma na fasa kawai. Abidan abin ya sosai. Ba shi ba. Ka gane ko? Zaka ga mutum yanzu banda lalacewa ka tambayi wanda suka yi karatu a irin 70s da 80s wanda suka yi jami'a. Kasashen nan na Afirka ba kasashen da ba sa zuwa Najeriya neman ilimi. Amma yanzu mu ne muke zuwa wannan kasashen. Wai za ka ga ɗan Najeriya yanzu ya tafi Kotonou, ya tafi Uganda, ya tafi ina neman ilimi. Sannan akwai matsaloli guda biyu. Yanzu kan ana magana babu kuɗi ba amma kasa maintaining ita federal government ma ta kasa maintaining jami'o'in da take da su. Amma kullum zaka ji an ce an kirkiri federal university kaza, an kirkiri wacce jami'a kaza. Kuma zaka ga humbly kowa zaka ji ai an yi kokari gwanda da aka yi. Ba a fa maintaining waɗanda muke da su ba su bunƙasa ba amma iya rike su sun an gaza rike su. Amma kullum aka kirkiri wasu kaga inda matsalar take kenan. Su din nan dai malamai za a sake ɗaukawa da wasu malaman ma za su bar jami'o'in da suke su je can wancan jami'ar su shi kenan dama ta samu. Ba ka ganin kamar saboda yanayin ɗalibai da suke kullum ake samu masu son shiga jami'a ne ake samar da jami'o'i. Kamalu shi tsarin ilimi tun da ka fito da wannan tsarin ilimi gaba ɗaya ba a yi masa adalci. Shi ilimi akan fara shi ne daga tushe abinda ake kiran shi basic. Ba magana zuwa jami'a ba ce, ba magana zuwa secondary school, a'a ka kalli basic daga primary school har zuwa jami'a ya tsarin ilimin yake. Sannan adadin mutanen da suke buƙatar zuwa jami'an nan su idan suka ji wani result yake wani abu yake me ake yielding a ciki me wani irin sakamako ake samu. So ba wannan bane damuwar, babbar damuwar kafin ci abin da yake faruwa a ɗora rayuwar al'umma akan ilimi da amfaninsa. Yanzu kawai fa kaman cikin bayanin da Malam Dandago muna karatu ne yanzu ba ɗalibai ne suka ce za su fito su kalubalanci wannan ba. Me falalar ilimi ba asu ya kamata su kalubalanta ita kadai ba. Su ɗalibai. Inda ni ne ina cikin su abinda zan yi da gwamnatin da asin gaba ɗaya za mu haɗa mu kalubalanta. Dan me za mu kalubalanci ɗaya ɓangaren? Babu dalili. Za mu haɗa su dukansu. Kafin ci abin da yake faruwa. Yanzu misali da zan baka kamar ka san in kana ba da misali irin waɗannan abubuwan yanzu a ƙasashen da suka san abin da suke yi amma yadda na faɗa ni yanzu da ni ina da dama wallahi ilimin mu zai koma irin na waɗannan duk da bamu kai ci gaban su ba amma zan mai da shi irin na waɗancan ƙasashen kawai. Wannan kuɗaɗen da ake warewa a budget ake cewa an warewa ilimi ba wanda zai kashe su a ilimi. Ka san me za a yi da su? Tallafawa al'umma za a yi su yi ilimi. Makarantun su rike kansu. Amma kafin mu tafi teburin talla cikin 'yan sakwanni kaɗan kudin da ake cewa an ware wa ilimin shin da gaskiyar 'yan ƙasa suna ganin ana kashe sa ilimin? Ai shi yasa na ga shi wannan ka san me yake faruwa ne? Bari in baka wani abin nan shi ilimi da ka gani sai ka shiga cikin harkarsa zaka san yana da faɗi. Allah ya sa mu dace. Bari mu tafi ga teburin talla alabashi don muka dawo za mu ɗora cikin shirin da Kanun Jaridu masu sauraron mu ku dakace mu. Barka da zuwa Jami'ar Skyline University Nigeria, jami'a mai zaman kanta ta farko a birnin Kano, wacce kuma take matsayi na 8 a cikin jami'o'i masu zaman kansu, kuma ta 16 a jerin dukkan jami'o'in Najeriya karkashin tantancewar hukumar al'amuran jami'o'i ta ƙasa Najeriya NUC a shekara ta 2021. A Jami'ar Skyline University nagarta ce kan gaba, inda cikin shekara 4 rak muka yi fice matuƙa a dukkan jadawalinmu na karatu, wanda kuma yanzu haka mun fara koyarwa a tsangayar kimiyyar lafiya wato School of Basic Medical Science, inda za a so mu bayar da babbar shaidar kwarewa a fannonin kula da lafiya da kuma na aikin jinya, ma'ana Doctorate in Physiotherapy da kuma BSc Nursing. Skyline University Nigeria tana tabbatar da tsarin karatu mai yawan amfani bisa tafarkin fasahar zamani
daidai da dukkan ma'aunan ci gaban karni na 21 ta amfani da kayan aiki da na'urorin zamani na sahun gaba, tun daga allon rubutu mai kwakwalwa har da manhajojin wayoyin hannu domin ingantuwar koyo da koyarwa. Ana iya tuntubar Skyline University Nigeria ta lambar waya 081-81-11-11-13 ko shafinmu na yanar gizo www.sun.edu.ng. Babbar harabar Jami'ar Skyline University Nigeria na nan a lamba 2 titin Zaria Road, Kano. Neme mu ta Facebook da Instagram da sunan @Skyline University NG. Gina rayuwa mai fasali a Jami'ar Skyline University Nigeria. Nasara daga Allah. Al'ummar birnin Kano da kewaye barkanku da sauraron mu a wannan lokaci. Mai nasara sananne kuma fitacce a ciki da wajen ƙasar nan. Ya sarrafa maganin shafawa na mai nasara, maganin da yake kashe kwayoyin cututtukan kan fata. Shi da yake farin cikin sanar da ku cewa ya bude ofishinsa domin ganawa da masu larurori daban-daban na jiki da suke damun maza da mata, ƙarƙashin babbar cibiyar ba da magani ta Nurul Huda Islamic Center. Bayan ɗaukar lokaci mai tsawo wajen nazari da binciken cututtukan zamani da suke yaduwa a tsakanin al'umma, mai nasara a ƙoƙarinsa na kawo ci gaba a sana'ar maganin gargajiya ya kuma sarrafa magunguna daga itatuwa da ganyayyaki, ya kuma kudurin niyyar taimakon ku cikin rangwame. Mai nasara yana ganawa da mutane ido da ido ne a kwanakin Asabar da Ladi kawai na kowane sati, tun daga karfe 8 na safe har zuwa karfe 11 na dare. Ofishin mai nasara na nan a Brigade yan tsire daidai da kankaren kutare, ko kuma ku tuntuɓe shi a wayar tafi da gidanka 08088402277 ko kuma 07061732706. Ya ce akwai mutanen da suke daɗewa da cututtuka a jikinsu suna ta tashin neman magani, Allah bai sa sun dace ba. Haka kuma da irin laruran da aka kasa fahimta, namiji ko mace, tsoho ko yaro, insha Allahu da yardar Allah idan kuka zo kuka same shi cikin ikonsa za a samu waraka. Mai nasara Allah ya bashi ilimi na sanin magungunan gargajiya cikin godewa Allah ba tare da alfahari ba. Ya ci alwashi zai taimake ku idan kuna da wata larura kowace iri ce. Ku yi tawakkali ku zo ku same shi. Mai nasara yana ganin mutane a ranakun Asabar da Ladi na kowane sati, misalin karfe 8 zuwa karfe 11 na dare a sabon ofishinsa da ke Brigade yan tsire daidai kankaran kutare, ko kuma ku tuntuɓe shi a wayarsa 080402277 ko kuma 07061732706. Sai ku nasara daga Allah. Al'ummar birnin Kano da kewaye barkanku da sauraron mu a wannan lokaci. Mai nasara sananne kuma fitacce a ciki da wajen ƙasar nan. Katafariyar makarantar koyar da aikin lafiya ta Emirate College of Health Sciences and Technology Kano sun sake bude sashen koyar da aikin jinya wato nursing da midwifery wato unguwar zoma, wanda za a kammala a tsawon shekaru 3. Kazalika makarantar da Emirates College of Health Sciences and Technology Kano na albishir ga ɗalibai da ke sha'awar faɗaɗa karatunsu a fannin lafiya zuwa matakin digiri cewa makarantar ta yi haɗin gwiwa da jami'ar jihar Kwara domin gabatar da karatun digiri a fannoni da dama da suka haɗa da public health da environmental health da sauran fannoni da suka shafi aikin lafiya. Bisa sahalewar jami'ar ta jihar Kwara da sauran hukumomin kiwon lafiya na jiha da na ƙasa, inda za a baka shaidar kammala karatun digiri mai ɗauke da sunan jami'ar ta jihar Kwara. Domin samun gurbin karatu a fannin kula da marasa lafiya wato nursing da na unguwar zoma wato midwifery, ko kuma faɗaɗa karatunku a fannin lafiya zuwa matakin digiri a makarantar Emirate College of Health Sciences and Technology, a kira lambobin waya kamar haka: 081-82-5471-49 ko kuma 091-38-08-8744. Ko kuma tuntube su a shafin yanar gizo www.ecosat.edu.ng. Cikar kwarjinin mutum na da alaka da irin zubin suturar da yake ado da ita. Don haka, shiga layin masu rankada ado da kaya na zamani masu inganci. Muna gabatar muku da katafaren kantinan sayar da sutura na kasaita. Wato Tahir Investment, inda muka yi la'akari da bukatun wajen samar da atamfofin nau'in golden, metro, imperial, unique, tutor da multicolor atamfa masu kyawun zayyana ga inganci. Leshina na zamani da materials kala-kala ga kuma shaddodi na fita kunya. Dukkansu
manya da ƙanana. A dangane da kusantowar watan azumin Ramadan mai girma kuwa, a katafaren kantinan Tare Investment mun tanadar muku garaɓasar rage farashin kayan mu domin faranta muku. Tun daga yanzu har zuwa ƙarshen azumi. Faɗi ka ƙara faɗa. Muna da tabbaci akan ingancin kayanmu. A Tiger ne kawai muka muku tanadin tagomashin dan ƙararriyar atamfa ga duk wanda ya sayayyar da ta kai ta naira 50,000 zuwa sama kuma mu ba ku dan take. Dan sayan ɗaiɗai ko sari, tanadin kayan sallah na iyali, ankon biki ko suna. Sai ku garzaya Tire Investment da ke lamba 19 Amana House ko a Rishan da ke biyuwa gidan ɗan zita IPP Way ko a lamba 10 da lamba 15 ginin Ganduje da ke filin parking ko a lamba 13 gidan Inuwa Maimai dukansu a kantin Kwari. Tire Investment Nigeria Limited. A inganci da zayyana Ba mu da na biyu. To masha Allah masu sauraron barkanmu da dawowa cikin shirin Kanun Jaridu na wannan safiya ta Talata kenan 15 ga wata na Fabrairu a shekara ta 2022. Kada ku shafa za ku yaji mana sakonnin ku akan lambar waya ta 0704440947 da kuma lamba ta 0909899311. Haka zalika akwai cikakkiyar damar kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook kenan guarantiradio.com inda akwai damar da za a kalle mu da yadda muke gabatar da wannan shiri tare kuma da ajiye mana sakonni game da labarukan da muka karanta a wannan zaure wanda cikin yardar Allah matukar lokaci ya bamu dama ƙarshen shirin zamu karanto su kai tsaye zuwa gare ku masu sauraron mu. Bari kai tsaye mu tafi ga wato a fannin tsaro kenan inda labaruka guda biyu daga fannin ɗaya daga jihar Katsina ɗaya kuma daga jihar ta Zamfara inda tunjirin dinar wato gwamnatin jihar wato Katsina ta bayyana cewar ta rushe tare da dakatar da aikin kungiyar 'yan sa kai mai fafutukar samar da tsaro ga al'ummar jihar ta wato a Katsina kenan inda ta ce zuwa yanzu ta amince ne kawai da rundunar vigilante da kuma rundunar 'yan sanda waɗanda za su iya samar da tsaro a jihar ta Katsina. To sai dai biyo bayan wannan wato labari rundunar 'yan sanda ta jihar ta Katsina tuni ta bayyana cewar dukkanin wani wanda ya fito ya bayyana kansa a matsayin ɗan rundunar sa kai a jihar ta Katsina to al'ummar jihar su sanar da jami'an tsaro domin kama shi da kuma gurfanar da shi a gaban wato kuliya kenan inda kuma ta umarci dukkanin baturen 'yan sandanta da suke a shiyoyin jihohin a jihar ta Katsina da su dukufa wajen ganin sun kama wato ɓata gari masu kawo ayyukan tada wato rashin tsaro da kuma masu ɗaukar nauyinsu a jihar ta Katsina. Daga jihar Zamfara kuwa hukumar kula da wato dukiyar gwamnati da rayuwar al'umma ta civil defense ta haɗa kai da wato ƙungiyar mafarauta ta ƙasar nan domin ganin cewar sun haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen yaƙar 'yan ta'adda da suka addabi jihar ta Zamfara da nufin kawo ƙarshen su da kuma durƙusar da ayyukan da suke gabatarwa a jihar ta Zamfara. Nan an soke can kuma an haɗa gwiwa. Bara shigo da Dandago a wannan gaba. To bismillah wato bari dan yi wani tsokaci kwa ɗaya ko biyu akan wancan labarin da wuce. To a gurguje. Wato ƙarin bayani zan akan rigimar jami'in jiha da na tarayya shine karka manta ta gwamnati a jami'o'i na jihohi mafi yawan kasan da suke samu na gudanar da ayyukansu yana zuwa ne daga tetfan. Ita kuma tetfan hukuma ce ta tarayya sannan kuma idan in ka bibiyi tarihin me ya samar da tetfan yajin aiki ne ya samar da ita ba Allah da ma'aiki ne aka samar da ita ba sai da aka yi tsaya na yajin aiki sannan aka samar da ita so ka kiya masu tubi ta kan akan su yawa su wato yasa tun farko magana ce tarihi yana da muhimmanci su jami'o'in na jihohi ya kamata su shiga taitaye su idan asu ta cire hannunsu ta cire hannunta daga kansu Allah mayan Kamalu akwai jami'in da dole sai a rufe su na jiha yanzu gudanawar asu a cikin sa hannunsu a cikin harkar a tarayya shi jami'in suke gudana saboda idan yanzu asu aka ce an janye irin waɗannan jami'in tetfan ba ta taimaka musu ba asu sun janye hannu da ya gwamnonin malaman wallahi sai su tafi gurin saboda ba za su daidaita gwamnonin su ba wannan shine ƙarin hasken da zan yi to wannan labarin da bi yawa to shi kuma wannan wato da inda aka ce an rushe yan sa kai da inda aka ce za a ci gaba da yi wato in ka ni inda na kalli labarai na da tsakiya din na kalli labaran guda biyu wato asalin shi kansa magana samar da yan sa kai in dai gaskiya za mu faɗa ba kullum za mu yi bambaɗanci ko mai tumasanci ba ne to rauni ne na gwamnati a ƙasa yantacciyar ƙasa wacce take da budget take da arziki a wayi gari a ce hukumomin tsaro wanda duk
wanda ake da su a duniya a kowace ƙasa, ƙasar nan tana da su. Ana ware maɗuɗan kuɗi na horar da su a ƙasashen duniya da cikin gida, amma a waye gari a ce wata matsala ta faɗo cikin ƙasar nan, waɗannan jami'an tsaron saboda su dalilai na san rai an gaza a iya shawo kan matsalar nan. Domin ni abin da ke kallon matsalar tsaron ƙasar nan wallahi san rai ne kawai, san rai ne kurin. Sannan da kuma maganar wato akwai ita matsala ko ina ta faru akwai external forces akwai internal forces. So wannan matsalar mace cikin gida son zuciya ne. External forces kuma wato kullum a Turai da Amurka a irin abin da suke so kowace ƙasa ta hau kai na jari hujja da tsarin tula bashi da ake yi mata al'umma a ƙasashe masu tasowa, wani daga cikin external forces wanda yake sawa ƙasashe ba za su iya zama da kansu su mallaki kansu ba, dole sai sun jinyina da waɗancan ƙasashen saboda an riga an game musu barazana, su kuma shugabanni sun miƙa wuya an shiga. Amma ya zaya a ce za ka ɗauki mutumin da wanda ke armless mutum, sannan untrained mutum wanda ba shi da ƙwarewa, ka ce shi ne zai je yaƙi ƙwararre wanda ake kashe kuɗi miliyoyi ko billions duk shekara akan horar da su, zaman su kenan. A waye gari an ce matsala ta fi ƙarfin su, ka ɗauko mai magana mai kwari da baka. Ina labarin kwari da baka? An yi ta an gama shekara 100 da ta wuce, kai shekara 100 ma ta wuce in ka auna. Akwai ci gaba na harkar soja a ƙasashe daban-daban, ko da mu bai zo mana ba, amma akwai tsananin gajiyawa da rauni. Sai ka ba wani hujja da za a ce dama za a ɗauko su magana yan abin nan inda za su yi aiki tsarin community policy din nan, inda wannan ne aka sake tura su a ciki saboda su gaba da taimaka jami'an tsaro wajen samar da wato labarai da masaniyar yadda abubuwa suke gudanawa cikin al'umma dangane da aikata laifuka da irin makwantan irin waɗancan abubuwan. Wannan kamar wannan yayi daidai kuma abu ne a kusa, amma gaskiyar magana ɗaukar su daman tun asali kuskure ne. Ni a fahimta ta ba daidai ba ne. Birin shigo da Tsamiya Babba. Tsamiya Babba a 'yan sa kai za ka tsana dai an rushe su an dakatar da dakatar su, inda gwamnati ta ce 'yan bijilance kawai da rundunar 'yan sanda da sauran rundunonin tsaron ƙasar nan ta sani wanda za su ba da kariya ga lafiya da tsaro da al'ummar jihar. Inda ta ce zuwa wannan lokaci ita kuwa rundunar 'yan sanda biyo bayan wannan abu da ta yi ma iya cewa kenan kamar 'yan sa kai suna amfani kenan, tunda biyo bayan haka rundunar 'yan sandan jihar ta kuma wasu dukkanin wato GPOs ko kuma ce baturen 'yan sanda na yankuna ga baki ɗaya na jihar da cewa fa su ƙara ɗaura ɗamara su bazama a kamo 'yan ta'addan nan da masu ɗaukan nauyinsu. Yayin da ita kuma jihar Zamfara aka haɗa kai da ƙungiyar mafarauta ta ƙasa domin ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro. Gyara maka turan 'yan sanda za ka ce jami'in wancan turawan 'yan sanda na zancen Zamfara magana ce mai zaman kanta. ita ma mu yi maganar Katsina nan kafin mu tafi Zamfara. Su abin da ake kira da 'yan sa kai, abin da ya kamata al'umma su sani, ba wasu bane 'yan sa kai. Abin da nake so ka ɗauka nan garin mu, nan inda muke rayuwa nan ne garin mu, kuma 'yan bindiga suna addaban mu ne mutanen gari, za mu haɗu mu ake kashewa sai mu zama 'yan sa kai mu dinga kare garuruwan mai su ake kira 'yan sa kai. Wannan su ba wai mutane ne wasu, ka gane ko, ba wasu ƙungiyoyi ba, kawai dai al'ummar gari ne suke haɗuwa. So inda matsalar take, bari in ƙara fito maka da abinda masu yake ta self defense. Self defense inda matsalar take shi albarkacin waɗannan 'yan sa kai an samu ƙaruwar yaɗuwar makamai a cikin al'umma, saboda ba haka suke hannu biyu ba, su ma suna da makamansu. Da suke samu a wannan kuma ba karka tambaye mu, ita hukuma ita ta bincika, ai ta san da wannan zancen. Ko ba gane ba, an samu yaɗuwar makamai, sannan akwai abin da ake kiran shi jungle justice. Saboda me yasa na gaya maka jungle justice shine mun ga irin wannan a Zamfara a lokacin baya. Ba magana wanda ya fi ƙarfi ba. Misali, sai da ya kai, ba dan gwamnan nan da ya zo Matawalle ya tashi tsaye ba, sai da aka yi lokacin da Bafulatani bai isa ya zo kasuwa a Zamfara ba. Ko ɗan bindiga ne ko ba ɗan bindiga ba ne, in ya zo 'yan sa kan nan sai sun kashe shi. Kai kuma in aka zo aka kashe Bafulatani a gari, ko ɗan bindiga ne ko ba ɗan bindiga ba ne, su kuma in wancan 'yan bindigan suka ji a gari a daji, su kuma sai sun zo garin sun yi abin da ba shi ba ne. So kaga
wannan abin sai ya ƙara ruruta wutar rikicin. So wani lokaci idan ka kalli irin wannan to dole ne kai wa gwamnoni uzuri, su suna tsaka mai wuya ne, amma su kuma al'umma suna ƙoƙarin yin abu ne saboda kare kansu. Amma yanzu kamar lokacin baya da gwamnan Katsina ya wata magana ya ce a bar al'umma su ɗauki bindiga. Ai ba sai ya yi magana a basu ba, ya san al'umma sun ɗauki bindigogin. So amma inda kuskuren yake, yanzu mu ɗauki abin da yake faruwa a irin wasu ƙasashe irin su Isra'ila. Yau ko ka bar aiki a matsayin jami'in tsaro, aikin ka bai kare ba, standby kake. Matsala tana tashi kiran ka za a yi. So don me mu ba za mu yi irin wannan system tsarin ba. Cewa yanzu misali tunda magana ta gaskiya kamar yadda na faɗa, kaga wannan abin da ake kiran shi internal aggression, irin waɗannan matsaloli da suka samu tunda ba external bane. Soja shi aikinsa kare ƙasa daga hari da wata ƙasa za ta kawo masa, amma duk matsalolin cikin gida matsala ne wanda aiki ne wanda ya shafi ɗan sanda. Bari in buɗe magana dan na ce 'yan sanda ba su da aikin yanzu a ƙasar nan, kuma an kwace ayyukansu. Bai kamata a bar sojoji suke wannan aikin ba. Yanzu irin wannan massive recruitment da ake na sojoji, 'yan sanda ya kamata a ce ana yi, a ƙara su, a ba su dama, su suke wannan ayyukan su ne na cikin gida, don me za a bar soja yana yi? So shi yasa zaka ga kowa irin ya zama irin, ka gane, prostrate. Saboda shi yanzu misali ɗan sanda shi yake mu'amala da jama'a, soja daga bariki ake ɗauko shi a kai shi irin wannan gurin, yana gama an ɗauke shi a mai da shi bariki, amma shi ɗan sanda ba magana bariki. Amma kamar zan kai point din bari in sauka sai kai in aka zo irin wannan gurare, ka fahimci abin da yake faruwa shine inda rigimar take shine ba rushe 'yan sa kan bane, inda rigimar take makaman da suka mallaka ya za a yi da su. Kuma kana tunanin dan yanzu an ce an rushe su shikenan garin mu sai mu kwanta mu yi bacci a zo a kawo mana hari? Ba zai ba. Amma da ana wancan tsarin, shi gwamnan Katsina yanzu gwamnatinsa tana da kuɗin da za ta sai makamai. A tarihin Najeriya Katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da tafi kowa mutanen da suka shiga aikin ɗan sanda. So a kirawo retired 'yan sanda, retired sojoji, gwamnatin jiha ta yi musu wani albashi na musamman, su yi special, a haɗa su da jami'an tsaro, a tura su special assignment. Wannan shawara kake bayarwa kyauta kenan. Kyauta kuwa ai ya sun ma fi ni sanin ta, ba wai sai na ba su, sun fi ni sanin ta. Ka fahimci abin da yake faruwa, da a bar al'umma suna ɗaukar maka gwanda a irin wannan. Saboda yanzu misali mun ga gwamnan Sokoto ya fito ya yi wannan magana, gwamnatin Zamfara ta yi wannan magana, Katsina ta yi, sannan maganar Zamfara da kake maganar su civil defense. Ni in suna irin wannan magana, kafin shi abin da yake faruwa wata rana na kan yi dariya ne. Su ana kiran su civil defense ne, in most cases an yi creating din su ne saboda su dinga dealing with abubuwan da ake kiran su civil cases, amma za ga yanzu har suna tsallakewa suna faɗa abin da ya shafi criminal cases. Ka gani wani lokaci ayyuka, kafin abin da yake faruwa, shi yasa in na kalli wasu hukumomi sai ga ana yi wa 'yan sanda katsalandan ma a ayyukan ana musu kusi. Ai ba karamin kusi ake musu. To masu sauraron mu kuna dai da damar ajiye mana sakonnin ku a shafinmu na Facebook tare da kallon mu kai tsaye. Bari mu tafi ga bangaren lafiya a gurguje cikin minti ɗaya kowa zai kalli wannan labari kafin daga za kuma mu kalli labarin DCP Abba Kyari. Inda wato babban daraktan hukumar kula da lafiya daga matakin farko na ƙasar nan wato Faisal Sha'ibu ya bayyana cewar duk kusan kaso 70 cikin 100 na asibitoci ko kuma cibiyoyin lafiyar da ke kula da lafiya daga mataki na farko a ƙasar nan ba su da ginin da ya kamata a ce suna matsayi na kula da lafiya, babu magunguna, babu kayan aiki, babu kaso 70 cikin 100, inda ya ce lokaci yayi da ya kamata a ce ƙungiyoyi sun shigo domin ganin sun tallafawa harkar lafiya daga mataki na farko, inda ya ce wannan na ƙara ta'azzara halin da 'yan ƙasa suke ciki daga mataki na ƙasa kafin a kai ga mataki na sama, wanda hakan yake haddasa cututtuka kala-kala da kuma mutuwa wadda ba ita ake tsammani ba. A cikin minti ɗaya ɗan dago. To ni da tambaya zan yi sai mai masar tambaya. To ita gwamnati me za ta da nata kuɗin, za a ce ƙungiyoyin su zo su kashe, me ake da dukiyar ƙasa? To in haka ne sai ya fito ya faɗi cewa gwamnatin mu mun gaza, tunda shi da wakilin gwamnati ne, sai ce gwamnatin mun gaza ba za mu iya ba, muna da buƙatar ƙungiyoyi na iri kaza su zo su yi. Amma in ban da son zuciya, su in sun tashi asibitin wani iri suke zuwa, sannan kuma cututtuka da ke magana shi din nake manufi. To ba ne matakin farko ba, su wa garuruwan su ba su da unguwanni, shi da yake magana a can garin su inda aka haife shi
ba su da unguwanni ko ba su da wannan primary health care din so in iyalansu ina suke zuwa su ai rainin wayo ne ma rika gaya mutane irin wannan sannan cututtuka da suke faɗa kana gani dai misali ɗauki garin nan ko duk ƙasar nan ka ɗauka shara ta zama matsala ba a providing means na samar da lafiya ga jama'a ba kuma cewa ake aika kaza to ni ban san yadda za inda ake rayuwa da ka irin ƙasar nan haka cikin minti da me zaka taka wannan labarin cikin minti daya ne zan kalle shi fuskanta da to ko da ma a irin guraren da suka ci gaba dukkan kungiyoyi ko kamfanoni ko wasu abubuwa da suke rayuwa ya kamata a ce daga ribar da suke samu suna ware wani abu akan sa shi a wani bangare misali kamar irin su pharmaceuticals companies din nan da suke gudanar da magunguna ya kamata a ce suna da irin wannan tsarika waɗancan kamfanonin suna da amma matsalar ba matsalar ba nan take ba yanzu misali shine zaka ga akwai jihar da ba zan faɗi sunanta ba lokacin ta ɗora ta cilasta wa kusan bankuna a jihar daga ribar da suke samu sai sun yi beautifying na duk roundabout da take gari sai sun kawata roundabout na garin ba zan faɗi jihar ba kuma idan ka je zaka ga an yi aiki kaga ai daga ribar da suka samu amma tsuguna da man so kaga tsarin ne shine yanzu koda ai akwai kungiyoyin da suke bada tallafin so amma ina bari in ka zo labarin Abba Kyari gashi nan kai tsaye ma bari in haɗe shi yanzu da yan sanda ta abin da sa na faɗo wannan kalmar da Tsamiya faɗa ko ba na inkarin dama akwai jihohi a duk kamfanika ana samun wannan amma babbar rigimar ita gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi ya kamata su zama suna ba da example akwai leadership ba exemplary ake yi amma ba zai yi misali ita gwamnati ba ta yi aikin da ya kamata ba kuma a ce kamfanoni su zo su yi Allah sauki bari mu tafi ga idan muka yi tunanin abubuwan da mun san garuruwa da yawa da kuke musu babu ma zuwa yanzu mutane suna rayuwa Allah ya sauke bari mu tafi ga labarin da rundunar 'yan sanda ta ƙasar nan ta bayyana cewa tuni fa ta cafke jami'inta Abba Kyari tare da wasu mutane guda 4 waɗanda ake zargi da haɗa kai da safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan tare da dillancin su wanda kuma ta bayyana cewar tuni ta mika su ga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyin ta ƙasa inda ita ma hukumar ta tabbatar da cewa tuni fa ta cika hannunta da su yayin da za ta fara da bincike akan abubuwan da ake wato zargin su da su wanda suka haɗa da karya ka'idojin aiki da cin hanci da rashawa baya ga kuma ga tsunduma cikin harkar safarin miyagun kwayoyi da ta'ammali da su a faɗin ƙasar nan. Tsamiya babba a gurguje lokacin karanto sabon ya kusa. To, Kamalu, ka san ita wannan harkar ta miyagun kwayoyi abu ce mai girman gaske. Shine lokacin muke da abin da ake kiran su Italian mafias. Duk wanda ya yi rayuwa a baya ya san wannan suna ne wanda ya yi karko. Kafin mu zo. Kai ma kila in the early 80s tsakanin 80s ne dai 70s zuwa 80s aka yi waɗannan abubuwa to kaga misali da zan baka shi ne su wannan haraka ce wadda ka san in aka buɗa ta in aka yi maganganu da yawa akan ta za ka yi mamaki saboda haraka ce wadda akwai shugabannin ƙasa cikin wannan haraka ƙasar Najeriya? A'a ƙasashe ai ana wannan ai shi Abba Kyari ana magana sani a nan Najeriya shi kansa yanzu da bincike zai yi za a yi za ka ga ai click din yanzu zan baka misali zan kama suna ne karara saboda karara zan kama suna ne saboda karara da aka yi akwai sanata da muke da shi a Najeriya wanda har gidansa aka je sai da ya kulle kansa cikin gidansa kwana 3 yanzu a America yana da case to answer saboda harkar dealing da yake da kwaya wani sanata ne Burje Kashamu sanata ne na Lagos kwanansa nawa a cikin gidansa a kwanne ana bibiyarsa ya ƙi ya fito ka gane so ba wai akwai shugabannin ƙasashe a cikin ƙasashenmu na Afirka da Turai da Amerika abinda ya sa ka ga kes ɗin mutane ba za su fahimci illarsa ba ka san Najeriya da bari in ce ƙasashen da suke abinda ake kiran shi suke da alaƙa da wannan Gulf of Guinea inda ake mashigin ruwa na Gulf of Guinea shi dandali ka san me zai baka mamaki daga arewacin daga kudancin America Southern America za a ɗauko ƙwaya a kawo ta Afirka sannan a sake transporting ɗinta zuwa Northern America zuwa ƙasar ita America irin su misali Mexico Colombia Brazil da sauransu za a ɗauko ƙwaya fa sai an shigo da ita yankunan mu na Afirka sannan za a sake ɗaukar ta a mai da ita America wannan ina nuna maka babbar irin ka gane ko illar abin da take ciki so don haka ni irin misali da zan baka wanda suke harkar leak wannan maganar zan faɗa su suka san me nake faɗa abin da ake kiran shirin ka san me yake faruwa ne a can ne zaka ga yadda ake harkar
kwaya da dillancinta da makamai, don ba kwaya kaɗai ba, makamai da kwaya akan mostly nan ake haraka. Sannan ake amfani da irin waɗannan abubuwan da ake kiran su flying boat, sannan a sanya da za a yi safara su zuwa cikin wasu ƙasashen na Afirka. So don haka kama Abba Kyari yanzu ba zan iya cewa komai a kansa ba, sai an faɗaɗa bincike shine zai tabbatar. Amma bidiyo clip da na kalla jiya na ga yadda ake ba da daloli da yadda ake abin nan din, duk da su an yi daloli a ina ka kalli bidiyon ba sai na sake da masararren ina gidan lokaci yayi da zamu karanta sabon da dai cikin sakon 30 lokacin sa masararren ya tafi. To ni abin na fahimta ko in ce kari akan abin da Tsamiya ya faɗa shine ni na kalli abin ta hanyar maganar jari hujja da yake samun gindin zama. Magana ta shugabanci magana ce ta azurta kai, shi kuma yadda za a azurta kan nan ta kowace irin hanya ta zo, ta halaccacce hanya ce ko haramtacciya, inda mutum masu farshen susa za ga su wannan dokar ba ta kai. In an tashi kaman kwaya sai dai a zo lunguna a kama yara masu shanta, amma dillalanta wanda suke ma a jiha ba wani ƙasa ba sun fi ƙarfin kamu. Kuma ana kallon kwayan nan za a kama in an kama ba za a kama mai wanda ya kata ba, sai dai a kama kwayar ko kuma yaron da aka bashi tallanta. Shikenan ya ji an tsare shi, in mai rabon wahala ne je dan yi kurkuku mai gidansa ya kawo da kai, in kuma rabon wahala ne shikenan a je a biya a sake shi, shikenan an gama. Saka ba ran da al'umma za ta zauna lafiya, ta zama cikakken mai hankali, wato arziki mai amfani mu, matsawar ba a daga tushe an hana su masu odar kwaya ba, domin da wannan suke yin arziki, suke tara miyagun kuɗaɗe waɗanda gaba ɗaya al'umma. Yanzu Kamalu daga 2013 zuwa 2017 a Najeriya kaɗai in kaga irin kuɗaɗen da tarayyar Turai ta kashe domin a yi yaƙi da irin wannan matsala. So amma inda matsalar take ba ni da kai muke ta. To bari mu tafi ga sakonnin masu sauraron mu, duba da cewa lokaci tun ya riga ya fara hararen mu matuƙa da gaskiya. Matsayin lamba za mu fara da sakonnin mu na Facebook, inda Haruna Khalid ya ce ina kallon ku kai tsaye daga nan jihar Zamfara, yanda ya sha'u mai basa ya ce asalan fatan alkhairi, muna tare da ku kai tsaye daga kasuwar Dawanau. Abba Ibrahim Lima Limsan ya ce fatan alkhairi a gare ku kamar da Dandago har ma da Tsamiya Babba. Yayin da Ismail B Ma'az ya ce a gaskiya ni kaina na fi ganin laifin asu a wannan yajin aiki, domin suna yajin aiki ne na alkawarin shekara ta 2019. To yaya suka bari har ba a sa wani lokaci na biyan wannan bukatu nasu ba? A dubi wannan abu, 'ya'yan talakawa da talakawan su, wato talakawan su nemi mafita akan 'ya'yansu kawai. Wannan Kamal, wannan yi nazari a cikin abin da ya faɗa akwai karo a zancensa. Ma fahimci inda aka yi zancen da aka yi. To Rabi musamman jarida ya ce barka da aiki, hakika ban ji daɗin wannan yajin aikin malaman jami'a ba, inda son samu ne a koma karatu gobe. To muna godiya. Mazhaba kan tudu ya ce salam fatan alkhairi a gare ku, duk labaran ku sun ji hankali na. Sami Umar ya ce assalamu alaikum, kamar inda muka fatan alkhairi. Yayin da Awul Aliyu Jaji Koli ya ce assalamu alaikum malaman fashin baki, ne muka fatan alkhairi. Tafiya yajin aikin da asu ta yi shi ya ji hankali na, fatan mu dai Allah ya kawo daidaito a tsakanin su da gwamnati. Ahmad MD Aujarawa ya ce salamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku malaman Kanun Jaridu, labaran ku duk sun ji hankali na, musamman inda gwamnatin Katsina ta haranta 'yan sa kai. Yayin da Muhammad Muluk ya ce salam Kanun Jaridu, dukkanin labaran ku sun ji hankali na, wannan lamari na Najeriya Allah ya kawo mana sauki, sabo daga tumuna guda. Zaharaddin Yusuf Abubakar ya ce assalamu alaikum malaman Kanun Jaridu, barkanku da safiya. Kanun Jaridu duk sun ji hankali na, musamman kanun wato batun 'yan sa kai. Ya kamata gwamnoni su yi abin da ya dace daga addini mai rake tumfafi Liberia. Aminu Sabu ya ce salamu alaikum, ne muka fatan alkhairi, sako to muna godiya. Ismail B Ma'azu ya ce malaman Kanun Jaridu barkanmu da aiki a kan maganar Zamfara. Wallahi yawancin al'ummar Zamfara suna da laifuffuka da wato da ƙara haɓaka abin. Wallahi a yanzu akwai garuruwan da mutum ya yi faɗa da matarsa ta kai ƙararsa wajen Fulani, su kuma su zo su yi masa wato duka ce idan ka sake ta to kaga abin da zai biyo baya. Kafin ya faɗi wannan magana na sha faɗa, akwai ƙauyukan da Zamfara yanzu da mutum ya kai wa gwamnati ko masu gari ƙara, wanda ya kai wannan na sha faɗar wannan, ai ba bakon abu yanzu kenan su ma 'yan ta'adda su ma gwamnati ne, ai hukuma ce kuma jama'a kuma ga alama jama'a sun fi yarda da hukuncin su. A'a su ai hukuncin su mai tsauri ne, ai to Vidi Yazid ya ce Allah ya kyauta. Ibrahim Hausawa Abu Musab ya ce assalamu alaikum, abin da fi hankali na shine yajin aikin jami'o'i, Allah ya kawo mana dauki, sannan dan Allah a ce Tsamiya Babba ya faɗa mana ɗinsa na Facebook. To shufa Abdullahi Abubakar ya ce assalamu, da fatan kun waye gari lafiya. Labarin da ya ji hankali na shine maganar da gwamnatin Katsina ta ce
ta hana aikin yan sa kai. Allah ya kawo mana karshen abin, amin. Muhammad Tukatu sai ka turowa Shu'ibu Abdullahi, Allah sana faɗa daidai. Assalamu barkanku da safiya, fatan alkhairi a gare ku. Muna godiya a dan tambura wajen makenan gidan fawa. Real AD na Abbas yace salam, fatan alkhairi a gare ku, fatan za ku tashi lafiya. Abba Jesse inda bu fatan alkhairi a gare ku, duk labarai sun ja hankali na, musamman tafiya yajin aikin da asu ta yi, fatan mu Allah ya kawo mana dauki kenan. Adamu Sani Fage kai ma ya ce Allah ya kyauta Najeriya sai a hankali. To muna godiya matuƙa da wannan sabo. Sa'adu mai shayi kaura goje naka sakon ya shigo, muna godiya. Musattala mai fashi kai ma naka sakon ya shigo mana, muna godiya matuƙa da gaske. Lokaci dai ya fara hararan mu, ina ganin anan zamu dakatar da wannan shiri na Kanun Jaridu a daidai wannan gaba. Tsamiya Babba yana ga sallallahu sauraro. Jama'a assalamu alaikum. To Malam Suleiman, assalamu da jama'a. Jama'a ina godiya ga wanda suka tayar da addu'o'i da wanda suka samu halartar daurin aure na. Ina fatan alkhairi, Allah ya saka kowa da alkhairi. Wani turo sabo shi ya zama da ta canza. Mura nake yi. Wai ta ƙara kaifi, ta ƙara garki da zaki. To amma baka faɗi sakon ba. To ni na karanta waye ni. Yanzu me saka faɗa? Wai kamar amarya ta fara kiwo ake nufi. Amma ni ne kiwo ma. To amma da Maryam Muhammad ta tallafa mu wajen gabatar da wannan shiri, sai kuma injiniya Murtala wanda gashi a tsaye shi yake sada mu da ku ta kafar mu ta Facebook, da Safiyan Haruna Kutama da shugaban sashen labarai na wannan gida Zakari Yusuf. Kamal Umar Kurna sunana da na gabatar, take mana fatan ci gaba da kasancewa cikin koshin lafiya, sai kuma safiyar gobe idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.